Labarin me? An zuciya kai ne. Ke dakata soyayya da wa? Ya ce ta. Soyayya da wa kuma? A tab. Burin ki ana me? Ko dare rana roƙo Allah na yi gaba. A nan kuma kin kyauta. Cikin raina. Ki kuma? A. Tunanina lissafi. Amma ba ki lissafi ko? Ki kuma? A. Kana tafiya. Au, har ma bibiya ta ke yi? Tab. Ya sawaye akan tsari. Wa ya gaya miki ni gudu ma nake ba ma tafiya nake a kan tsari ban gaya miki ba. Kai ne dai. Allah ki taimaka ki canza ni. Na kamuwa. Dan Allah ki taimaka ki canza ni. Da san ka na damu da. Kin damu da wa? Na damu dan gata. To ai dama kuwa dan gata ne. Abin suna. Ke ki rude ko? Shi ranar farin ciki ba a koyewa. Amma da yanzu na san da soyayya tare fita daga cikin zuciyarki ko? Na kasance da nunawa. Dan Allah ki taimaka ki canza ni. Kuma me za a yi kai ba da canzawa. Dan Allah ki taimaka ki canza ni. Magana kaunar ka ta yi yalwa. Har abada. Da kai zane. Na za mu je. Ta koja ne. Sai ki mu je ina. Kalami na so da wuri ka yi min na dangata. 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 Abada ban taba cewa ina son ki ba. Ina son ka. Ya ba Tafi ka ba mu guri.